akwai tare na buka wannan TV ne kuma shi ne mai hadari ga kashe mutane sannan ga ya duwa yana bin iska ne to kuna na minna kama ina zan sa tsaina shi ina mafita dangina a'a ba mu ce niki shi ne ba ba tabbace mu kai ba sai Dan neman ƙarin bayani a kira 3340.